doka mun tambarin mula da iyawa imama alrabu lafiya ta kawa kuran kwaza mai kwankwake sukan kiftawa duk wanda ka tarba imamu bai da ta cewa ayal algarban tudin dafawa na wake makale mai shirin farawa ilahu ga mun taimakon ka kan karewa talatiya da dinka koyon yummarka kai shigalin kai sauyan aikinka kurum mai fita wulaya titin kawanka maikin da ka tattarewa duk zirinka a sa'a layin sai shugaba tsarkaka a sa da sabon sama su kyau na roƙa da jikoki mai kamar zuwa kan aika salama ala sayyidul bashar sallalla uban dukkan kaunu da manzon Allah karimi sirkin aliyu ga dan maula masoyinka na sidi daga ni rasulallah da kai na fake abun nufin sai bulla maikin mu gidanka na daga nai shela ina da dama alkawar gidan zantalla uwa duk wani wanda ba maiki ne ba batula ɗaya wata ba zari yaro ba gaban kyaya binta ban gane ni shi ba duk wanda ya ga miki ba zai yi albarka ba mukaminki ba za ya zo cikin waka ba ta baki lahi ya ce ba zai yafe ba akwai kyashiya rana shi ban bude ba imama san ban guri gidan zandosa da gaske nake bani ba tsayawa wasa wilayar sai bani na riga na ansa tunin bani makan kutan kwabi na lasa imama sansan ka na ji baya ginsa a ƙara min kangumin karai na fansa a je mana yaro da gori ba sai lasa ina duk wani namiji bai irin wannan ba duk soyayyar da ba bai wa annabi rai ba ta ƙarya ce na faɗa ba zan canza ba ku kalli imami Husaini bai juya ba ya ce rai fansa ga mai wakiltar rabba ina nan islamu san ba ta rushe ba nan kaka na ba za mai lemur ba wayo Allahumma wayo mama wayo Allahumma wayo mama ayo Zainab binti Sayyida Fatima take haka ne ma take hace da ta sama akila wallahi kan ki zan kome ma da sanki na zo Sayyida da shi zan koma liyar Fatima yar Ali kin gama girma rugun motsa banga banga ta kasalu da garkon Allah shabarin shedanu ta dauki motsin ka yafin su da jinnu da karfin ka gazo shiri na arramanu imama lalafiya kalau sai sannu murutun dutse hako ka zai fasa hannu alin alin fari sha gani dai danu waye ho wai na mazan ba sanan ina mai neman ali ga alin nan da gurna ni za ga na zaki na nan mazan kariya sun labe iyakar kenan ina ba wani zai fito a can koko nan zaki zan wa alitin da duk ba sanan suna buya kaga sun bi mata kenan shigo da shigowar ka dan gida barka dai mu kara masa tau da tau mu ce sa'a dai dawa dai baban su Sayyidi da bun dai a huce alfa imam maza je a dai imam shahutun ka Sayyidi da bun dai ka tashi su kalle ka alita ka dai dai ka wiyil ala mazan kwarai sa'a dai ka tarkon madaki imami na wani gaka da ka fita buri nake mutum ya tare ka ina ma na zo a zamanin da ka sauka kana burge zulumi ina wake ka imami da ma mutum yana gane ka a ko da na faɗi sarka babu iyaka yanzu ma mun warware wa masu rufe ka ashe imani imamu ne hayya kai idan ba kai din ba aluwa ya zai kai ashe duk yakin sahabu duk kai ne kai fadara ka na samu na buki ciwon kai rawar girma za mu danyi hayya to kai imama ala lafiya kawai kai ne kai maza ya ba ku harraka ba a to kai mutum da ya zarta kauna har ko waye misalin bishiyar ka gwargwadon ganyaye imam shi ne arzikin mutum ko waye da aljan da mala'iku da matsin tsaye imami gatan fari gwanin jajaye imam gatan agili barin wawaye maza su ga cewa ya kai shi kyan halaye kamar aluwar yaushen rabba na zai kaga ku gane mana a'a masu babban riga ilahi da ya rufe gani sai hanga kawai islam ali ne maza ta zuga ta ya za a gwada ka ali babban oga bayan sauran an biyo su sirrin ruga kadai kai ka tsaya imamu kai wata daga kai hatta musa kalamu ta ka gudu yai yana fada karfi a kwanaki mari yai da yai mari wanda yai wa ma mutuwa yai to amma fir'auna ta shi sheka gudu yai an ce mana haya ashe gudun kubuta yai ashe numa ta ke yanke bin hanya yai ta luludu kowanne ɗai guduwa yai turka turka maza suna tserewa ku duba nubuwarsu duk suna takewa wuya ce ke sa mutum gudu da fakewa
sa bai aunan war suke watsewa guda dane wanda bai gudu sai nawa mutun din kadro gaban su bai da tacewa suna guduwa jarumin yana dannawa ina suke ne yan mazan ba za su iya ba a tatin ga ai balad kawai sai baba akan annabi ba abin da ba za yi ba ba zai taba taku guda ya bar jigo ba kadai shine bai taba kwatanta gudu ba ya bar annabi a asli ba zai wannan ba ai addini ba wai jin dadi ne ba shige suka dan far asadu maza sai baba takan da bai gaban ka baka sara ba ba alme taurin da za ya jaka awa ba imam ya ci zarindina da dukan gaba wuya dan bantan mu baba za su iya ba gudu kuma na ga su ba ba da wakai ne ba amma da ya tallare ya kale baba karo da imami ba zai yi muku ri baba kula za ta dan wani shi ba dai shi ba amma shi daga gaskiya ba zai juya ba maiki ya fi so imamu ba san rai ba ba za a yi wargiya nan imam ya bari ba imam mai ci zarin dinar abokan gaba tab da ba aluban gaya za a yi ba kada su imam gauban da zai tanka shi idan da ya bi bar shi uban ka kashe shi uban in ya bi bar shi dan ka tace wuyan shi ka tsiran da ya kama addini shi idan ya ji maula imam zai aike shi ku tambayi arnan su ba ku labarin shi ku san alisan ba kamar shi shi ɗaya ne shi da gaskiya ke san rasulun ni shaida ne dukan maganar hasu dai ya toshe kunne ya ce dola sallama ta koma ya ne ya ce ha'intar rasulu kafirci ne kawai suka kulla wa aluwai dan mene musulmai suka ki shi kuma sun san wane ku duba musulun bukari ma shaida ne iyayyar yau ga tara zamanin mu ana bin mabiyan sama ana kama mu wayansu muna yin batu suna zagin mu muna ɗora jini wayansu na kushe mu a ba so kaye kuma rage damun mu a ƙaunar alrayukan mu duk sun kamu raba mu da shi ba batun abin allah mu da in ɗan ja baya gara in rasa raina idan na gani ban da shi a zonar idona idan na gabatar da wani a yanke wuyana idan na gwada shi doni a imanina ali ya ke magana mijin ummina wasu yin sai dulwara uban ɗakina ta fi ni kusanci imam da kankan kaina fita kai layi imam iyakar zance fita ka rasuli imam sai mai zance fita ka batuli ali alƙibla ce fita ka fita ka fita ka naɗi mauce ilahu salatin da babu na yi barance a ƙara wa rasulu mai ma'aunin zance idan aka sa alihi ciki na yi dace a ba maulana alihi babban baba a ƙara da batulu fari ba fari ba da zainab ƙarshen batu ba zan juya ba akila na so ki san ba zai je ji ba imama san maganin abokan gaba imamu san karaban ruwan zan kurba imam zaddad kaji masu take kurba karimi ba girgidan ku yau mazani imamu jafar saboda kaya da gani imam musal kazumi kana burge ni aliyu da san ka so nake ya kashe ni jawadin lamu mini a dan sasanni aliyu ladi da kai ake gane ni a ya sanin askari ka kara kula ni da kai ne daga kai ake abinda ake yi na shafi kayum imam san ka muke yi a radin allah imam jiran ka muke yi imam madi kara kaddara ka nake yi da rub alawi in ka bar ni yaya zan yi idan kai tafiya imam rasa nake yi tarab alawi alayhi salamu masoyi anan uzuri zai tsaya muradin kenan maza da'iratul batul tai aikin nan tarab alan gama karaban sirrin nan ina kuke na safinatin najatu muna nan Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah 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 la ilaha illallah